kawo zamani kuma mun dawo. Na san mu za mu ɗauke ɗasu sai ɓawo. To a tsaye da kiɗa ga malam ya dawo. Su dai a bar su can mu mun kawo. Ni na saka riga, wasu dai kuma sun saka riga. Subhanallah Alhaji, na ga ka juya ka zubar da mika faruwa. Ƙasa na tauna a biredi ne. Ƙasa? Mana. Kuma yanzu ban ba dama bari a canja ma wani. A ba bukata dan yanzu haka sauri nake ana jira na wani wuri ne. To ba dama ba dama a kuɗi kawai ka bar shi ai. To ya ba dama. Mai shayi ka sa min shayi haɗin kauri da rabin biredi da Allah ina jira faka. Ya haka malam. Malam biredin Alhaji ne wanda ya bari yanzu ya zama namu. In ya bari kai ya bawa. Dan haka ya zama namu. Ba dama tun da an riga ka ci alfarma Alhaji. Haɗa komi daidai. Komi an haɗa. Komi an haɗa wa ka damu. Mai shayi ya haka. Ya me yake faruwa ne? Ƙasa na tauna a shayin. Anan? A cikin shayin kwa. To yayi. Nawa ne kuɗi na? Ɗanka 1,700. A wannan shayin. A to kai baka ga hanin da aka yi ma bane? A gaskiya wannan shayin bai kai haka nan ba. Ya bai kai haka nan ba. To amma ba za ka ce in bar shi ba. Akan ni zan ce ka bar shi. Saboda na tana ƙasa. Ai wannan shayin ba ƙasa ko dutsen zumaru ka tauna sai ka biya kuɗi malam. Okay. Ko irin duk wannan banzal ka cika abun nan ka ce ba za ka biya kuɗin shayi ba. Ba da Na fuskanci kai wannan ba da. Yeah, sugar, yeah, sugar.